Jama'a assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da wannan lokaci da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. A cikin wannan bidiyo insha Allah zan nuna muku yadda za ku bi domin ku wuce mataki na gaba ga waɗanda aka turo musu saƙon taya murna na shirin wato FGN alert. Kamar yadda aka sani tun a baya waɗanda suka cike a mataki na farko a yanzu haka an fara turo musu saƙon taya murna wanda za su wuce mataki na gaba domin su fara cin gajiyar shi wannan shiri da za a gudanar. Saboda haka kamar yadda aka sani dukkan wani wanda ya cike a baya to yanzu haka an turo masa saƙo a email ɗinsa wanda idan kun shiga email naku wannan shine saƙon. Sannan ga waɗanda ba su sani ba shi dai wannan shiri wato na FGN alert Digital Skill Innovation Program wato shiri ne da za a horar da matasa a ba su horo wanda daga ƙarshe kuma za a ba su tallafi kamar yadda suka faɗa a cikin bayanansu. Waɗanda mutane da dama sun ciccike wannan shiri tun ba yanzu ba kuma yanzu shine ake kan turo da saƙo ga waɗanda suka yi nasara kenan. Kamar yadda kuke gani wannan shine saƙon wanda idan kun duba daga ƙasansa nan wurin to akwai wuri da za ku ga nan inda aka rubuta click here. Idan kun shiga wajen zai ba ku damar ku sanya email ɗinku da kuma password wato username da password wanda wannan email ɗin naku shine email ɗinku. Misali wannan kenan shine email ɗinku wannan kuma shine password ɗinku. To za ku yi copy ɗin password ɗin kuma da email ɗin sai ku shiga cikin wannan inda aka rubuta click here sai ku jira za ku ga ya buɗe. Idan ya buɗe zai kawo muku wajen da za ku yi login. Don haka yanzu za mu ɗan jira shi domin ya buɗe ya kawo mana wajen da mu yi login kenan. Yawwa yanzu ga shi ya buɗe kamar yadda kuke ga to zai ce ku sa email ɗinku a nan nan kuma sai ku sa wannan password ɗin. Password ɗin kawai za ku rubuta password ne bayan kun sa email ɗin naku misali kamar haka a ce wannan shine email ɗinku to wajen password za ku rubuta password ne kamar haka shine password ɗin da suka ba kowa temporary password kamar haka kenan password za ku rubuta haka da ku rubuta sai ku danna sign in. To daga nan zai buɗe ya kai ku inda za ku yi creating sabon password ku yi confirm amma kuma baya buɗewa sosai saboda shafin ko nauyi aka yi masa ne shi yasa baya buɗewa sosai. Da haka idan kuka danna nan ya ce muku error ko invalid username ko password ko email kar ku damu ku sake jarrabawa har sai kun yi nasarar shiga. Da zarar kun yi nasara za ku ga ya kawo ku sanya sabon password a nan nan kenan da kuma nan in kun sa a nan sai ku yi confirm sannan sai ku danna update. Da kun yi update zai wuce da ku mataki na gaba. Daga nan za ku ga ya kawo ku nan wurin da kuke gani kamar haka sai ya nuna muku welcome sunanku congratulations kaza da kaza da sauransu. To sai ku duba daga ƙasa nan za ku ga inda aka rubuta next nan kenan sai kawai ku yi next. Bayan kun yi next kamar haka bayan kun yi next za ku ga ya wuce da ku mataki na gaba nan kenan yayin da zai kawo muku sunanku da phone number ku da BVN ɗinku da kuma NIN number ku. Daga nan shi ma sai ku yi next. Da kun yi next zai kawo muku wuri kamar yadda kuke gani haka sunan shi wanda shugaban group ɗinku gashi nan group leader za ku ga sunansa gashi nan na jihar ku ne da ina jigawa ne ga waɗanda suka bani a matsayin shine group leader mu da email ɗinsu da komai nasu. To shine kenan wannan a matsayin nasa. To daga nan sai ka danna inda aka rubuta next nan kenan. To daga nan zai kawo ka nan yayin da za ka ga bayani game da shi yanda tsare-tsaren yake. Wato akwai abubuwan da za a gabatar za ka yi lecture ne na kusan wata ɗaya a kowane rana sannan kowanne akwai adadin lokacin da aka shiga domin ka je ka yi. Ga dai bayanin nan dai kamar yadda kuke gani sai a bi a karanta tun daga farko har ƙarshe. Daga nan kawai sai ka danna nan wurin da aka rubuta continue to get start sai ka danna shi kamar haka. To daga nan za ka ga ya fara loading wanda shi ma nan yana ɗan ɗaukar lokaci kafin ya wuce nan ɗin wanda amma da zarar ya wuce wannan matakin to daga nan za a baka damar da za ka fara gabatar da wannan lecture wanda wannan abin da za ka yi a mataki na farko shine compulsory dole sai ka yi sannan za ka je mataki na gaba sannan kuma abin za a yi kusan wata ɗaya ne ana ta yi kowane rana. Don haka ya kasance kana ziyarta kuma kana bibiya kamar yadda suka faɗa saboda ire-iren waɗannan abubuwa sai waɗanda suka dage suka kai mataki na ƙarshe su ne suke amfana da irin wannan shirin. Da haka idan ka san dai ka ɗauki abin da muhimmanci kuma kana son tallafin da za su ba da to za ka bari har ka je mataki na ƙarshe ne daki-daki. Kawai dai ka kasance da mu a kowane lokaci domin kana samun updating game da shi yanda za ka yi wasu abubuwan a ciki. Idan ko ba ka sani ba sai ka yi tambaya idan ba ka gane wasu abubuwan ba. Yanzu dai nan saboda yana daɗewa ne kafin ya kai ka mataki na gaba to in har ko ka fahimci tun da aka shigo na farko yanda suka turo muku saƙo ta email ɗinku da kuma yanda har kuka zo nan to mataki na gaba duk ba zai ba ku wahala ba. Saboda nan in zai ɗau lokaci ne kafin ya buɗe wannan loading ya yi ta yi kenan don wasu har yanzu ma nan ɗin baya ba su dama amma idan kun ci gaba da gwadawa to zai ku insha Allah. To wannan dai shine hanyar da za ku bi domin ku wuce mataki na gaba kamar yadda suka faɗa. Sai ka wuce wannan matakin sannan ka je mataki na gaba. Allah ya ba da sa'a. Ga waɗanda ba su cika ba kuma shi ma akwai link ɗinsa a ƙasa sai a duba domin waɗanda ba su cika ba su ma su cika.